Jamilu, dan bid'a zaka zama matukar baka tattara kayanka ka koma neman ilimi ka sauka daga kujerar karantarwa ba. Ka gane? Wannan fa ba zaɓin ka bane. In ka ga dama kai muna gaya maka hukuncin Allah ne akan ka. Wannan shine. Amma wannan gashi duniya ta shaida babu tantirin jahili da ya taba magana a arewacin Najeriya tunda aka kafa ta da sunan ilimi irin ka. Wallahi ban taba gani ba. Ba a taba jin wani jaki da ya ce shi malami bane da sunan malinta yana magana irin Jamilu. Iya tarihin arewacin Najeriya, baka da tarihin arewacin Najeriya ma? Kana da shi cikakke? Ka taba jin wani jaki da ya taba magana a matsayin malami irin Jamilu? Wallahi ban Taba ji ba. A'a, wallahi ban taba ji. wannan irin karfin hali ne Jamilu. A dinga baka maganar Allah kana ka caccalata a matsayin ilimi? Kai yanzu baka kunyar mutane, baka tsoron Allah. Rabu da mu cewa mu ba mu da mutunci, dama ka ce ba wanda yake da mutunci a idanka. Kai dan iska ne, idanka a kone yake. Kai dan iska ne, idanka a kone yake, ba mai daraja ba mai mutunci. Ba wanda ya isa ya sa kai ko ya hana ka, sai dai Annabi Isa ya dawo. Ka san cewa da kai sai dai Annabi Isa ya dawo, in zan lazumta maka ma'anar wannan maganar, ka san kafirta za ka yi da Annabi Muhammad? Wallahi tallahi bai gane. Ka san bai lazumi wannan maganar taka da kace sai dai Annabi Isa ya dawo shi sai hana ka? Ma'ana kenan wato akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari, akwai wata kofa wacce Annabi Isa ya dawo zai toshe kenan. Shine wannan. Yanzu kai ganinka a tunaninka Jamilu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bar duniya, akwai wani abu kenan da za a bukata sai wani ya kawo? Manzo Allah bai isar da komai ba. Yanzu wannan iskancin da zaka yi, manzo Allah kafin ya bar duniya ya faɗi hukuncin a yi magana kan littafin Allah da addinin Allah babu ilimi, ko manzo Allah bai faɗa ba sai Annabi Isa ya zo zai faɗa? Manzo Allah ya tafi bai faɗa ba? Manzo Allah bai ce tinki ya katte magana kan addini ba? Sai Annabi Isa ya zo sannan ya hana kai ce kai tinkiya ne karka ce komai kan addinin Allah? Baki san gari ba ke ce a gaba Jamilu. Kuma wai kai wai idan ka waya kone yake, wai mara kunya ne shi, wai shi tsagera ne, wai tsagera ne mara kunya, wai babu isa ba. To abinda nake ne saƙona ga waɗancan mutane da na kama sunansu guda uku da dattawan, waɗanda nake ganin su aka bawa amanar wannan majalisi su ci gaba da karantar da littafin Allah, suna koyar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ina musu addu'a Allah ta'ala ya taimake su. Amma in ba ku yi wasa ba, wannan tinkiyar yaro in ba a kama hannunsa ba, ina ba da muna fahimta, aka nemi ubansa, idan a nemi wanda ya isa da shi, ko ubansa ko uwarsa, a nemi wanda ya isa da shi, tunda Allah bai isa ya faɗa ya ji ba. Masu hankali da ilimi ba su faɗa ya, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, shi kuma ya dage ya ce da'awa koyan keke ne. Yau in ya zo ya faɗi wai kurakurai, wai ina kurakurai in an zo a gyara min. Uban wa ya ce ma kurakurai kake yi Jamilu? Jamilu tinkiya, uban wa ya ce ma kurakurai kake yi? Jamilu tinkiya. Wa ya gaya ma kurakurai kake yi? Ka ji ɗan iska, kurakurai fa malamai ne ake cewa sun yi kuskure. Wallahi malami ne da ya bada shekara 40 na rayuwa sai yana neman ilimi. In ya zo ya rubutu sai a ce nan malam ya yi kuskure, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kawai kai ɗan iska, baka da alaka da littafin Allah ko sunnar manzon Allah. Ya yi kuskure. A kada ku damu, mu ci gaba da kasancewa, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suka dace. Masha